suka je suka ziyarci cecin. Da ta gaya ma annabi ta ce yuqalu laha Mariya, sunan cecin Mariya. Wancan cecin da musulmai suka yi sallah, Abu Musa ya yi sunan shi Nahaya, wanda sunan cecin Mariya. Mun kare mun gara maka hujja mai karfi wanda ba ka iya kature. Sunan cecin Mariya daga Ethiopia. Wa kanat Ummu Salama wa Ummu Habiba radiyallahu anhuma akata ardal Habasha. Yadda abin ya gudana shine matan Annabi Ummu Salama da Ummu Habiba sun ziyarci Habasha. Fa zakarta min husniha, suka ziyarci wannan church mai suna Mariya, da suka doshe suna gaya ma Annabi irin kyau wannan church, wata sawirin fiya da irin hotuna da ke cikin church nan mai ban sha'awa. Faƙala, sai Annabi sasale yana kwance ba lafiya, sai Annabi ya ce ula'ika iza mata minhum ar-rajul salih. Kaga su wayannan abinda suke yi, in an samu wani mutumin kirki daga cikinsu ya mutu, banau ala kabrihi masjidan, she su gina masallaci wurin bauta a wurin kabarinsa. Sun masawwaru fi tilka sura, sa'annan she kaga sun yi wannan mutumi a yi statue shi akan a wurin nan. Annabi ke gaya ma matansa abinda waɗannan ke yi, she ya ce ula'ika shirarul khalqi inna Allah, kaga waɗanda ke yin wannan su ne mafi sharin halitta a gun Allah. Jama'a mun tunane cikin nan, ya Annabi, wai su ne mafi sharin halitta a cikin halittun Allah masu yin wannan su gina ainihin wurin bauta akan kabarin magabatansu, kuma su yi mutum-mutumi suna bauta wurin. Je ka duba cikin Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari jama'a ba diwanin Shehu Ibrahim ba, ba Jawahirul Ma'ani ba, Sahihul Bukhari. Je ka duba hadisi na 341, kaga ya kawo maka. To anan Shehu Ibnul Qayyim she yana cewa fa ankara alayhi salatu wassalam fi'lan nasara fi tasbirihim wa bina'im ala al-qubur. Kaga anan da sabatan annabi suka gaya masa wannan kyau ceci, kuma sun je sun shiga sun ziyarci ceci, gashi ayi mutum-mutumi, she annabi yayi musu abinda wa'annan masu cecin suke yi na mutum-mutumi. Wa lam yumkir ala ummahatil mu'minin ziyarata, amma annabi bai yi musu wa matansa, ya ce ziyarar kunnan da kuka yi ma cecin din bai dace ba. Annabi bai ce ma matan shi shiga cikin cecin din da suka yi bai dace ba, amma ya nuna cewa abinda nasara suka yi a cikin cecin su na wannan bai dace ba. Inda jama'a shiga da matan Annabi suka yi cikin wannan church, shigan musulmi church bai dace ba, Annabi ya kare su, Annabi ya sa wata musu, saboda yan baya su san kaman bai dace musulmi ya shiga church ba. Kai ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 1341. To kaga wannan a takaice, saboda lokaci, ina jin duk wani mai basira inda gaskiya kake so, to wa'annan hujjoji ya ishe ka kasan abinda shugabanmu National Chief Imam ya yi. Wallahi kai ne abin nan ya wuce iliminka, amma ya tabbata a shari'a. Gashi mun kawo ayan Qur'ani, muka kawo maka hadisai da zantukokin malama har da ahlul mazahib, ka je ka duba. Bayan wannan in kai musu, to wannan ka bi son zuciyarka ne. To bayan wannan magana da zamu kara da shi, wasu an je an edit wani video, wani picture, ga Chief Imam yana saye, wanda pastor ya dauki hannunsa wai ya dora akan Chief Imam, karya ne. Wayannan masu nufin batanci suka yi. To amma in ma ya tabbata, to ka ji hujja. In ma haka ya tabbata, ka ji hujja. Da ya dora hannu
chifi ma meke basa addu'a ko to abinda za a yi magana akai shine ya dace musulmi ya nemi addu'a wurin kafiri kaga bayani da ya kamata a yi kenan in bai dace ba to cin imam ya kuskure amma in ya dace ashe cin imam bai kuskure ba hukumu talabi du'a'i min al-kafir wa hal yuqbalu du'a'uhu menene hukuncin neman addu'a wurin kafiri shi in ka nemi maka addu'a ma yayi Allah ya karbi ibnu abi shayba ya kulla babi musamman babin nan yasa masa almuslimu yu'minu ala du'a'i rahibi musulmi ya iya wanda yake bishop ko pastor yana addu'a musulmi ya ta cewa amin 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 musulmi yana iya yi ka duba cikin ibnu abi shayba yayi wannan babi she yake cewa a ciki ya dangana hadisi zuwa ga Hassan ibn Atiyya qala Hassan ibn Atiyya ya ce la ba'sa an yu'ammina almuslimu ala du'a'i rahim babu laifi musulmi ya ta cewa amin amin akan addu'an pasta jama'a addu'an pasta sawa'un wa yake yi ma addu'a kai yake yi ma ko wani yake yi ma addu'a ba laifi ka ta cewa amin amin akan addu'an sa she yake cewa innahu yustajabu lahu fina domin sun pastoci in suka yi mana addu'a yustajabu lahu an karbi addu'ansu da suka yi a cikinmu addu'an da suka yi mana nan Allah ya karbi wala yustajabu lahu fi anfusihim amma Allah bai amsa musu addu'an da suka yi ba su kansu amma mu musulmai suka yi mana addu'a Allah ya karbi to don me yasa waye hana ka nemi addu'a wurin pastor in cibi ma amma ya nemi addu'a ne kaga hujja sa'annan wannan zance Ishaq ibn Rahawayhi kowa ya san babban malami ne a ilimin hadisi ya kawo cikin musnadinsa ya kafa hujja da shi akan ahlul zimma wayanda aka yi alkawarin zaman lafiya da su amma ba su sallah yace wa in kanu la yu'maruna bil khuruj li salati istisqa su ba horon su su fita a yi sallar neman ruwa ba a ce ku fita mu je mu yi sallar neman ruwa su ƴan kirista amma fa in kharaju in sun fita sun ga musulmai za a je a yi addu'a neman ruwa shi su ma suka fita suka bi turi ku sha a bar su a bar su su ma su je su yi wannan ibnu al-munzir ya ciro wa ga zance a cikin littafi mai suna al-awsat je ka nemi ka duba haka Dr. Jailan ibn Khidr al-Arusi babban malami ya fada cikin risala da yayi na magisterin shi yayi risala da yake da ban shahada na magister a ciki me yake cewa addu'u wa manzilatu min al-aqidatu al-islamiyya addu'a da matsayin addu'a cikin aqida ta musulunci sai yace inna ijabata du'a'i min muqtada rububiyya ka sani karban addu'a yana cikin abin da ke nuna maka Allah shine ubangijin kowa wa hiya shamilatu lil khaliqi karban addu'a kuma ta hada kowa mu'mini wa kafiri mu'mini ne yayi addu'a Allah ya karbi kafiri ne yayi addu'a Allah ya karbi fa huwa yurabbi bin ni'ami domin Allah shike reno halittar sanadimomi sai yace wa bina ijabatu du'a'i yana daga cikin ni'imomin Allah karban addu'a gurin kowa ne ne wai gasatul malhuf wanda kuma ke cikin barbakin ciki ya fabe shi wa izalatul makruh wanda duk wai ke cikin damuwa Allah ya taimake shi wa izalatul shadaid in mutun na cikin sanani sawa'un mu'mini ne ko kafiri ya roki Allah Allah yana yaye masa wa kashful qurbat ce yace qala ta'ala kaga ilimi ko dai baka aya Allah madaukakin sarki ya ce yas'aluhu ma fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'n
manfin samawati wal ard do halitta da ke cikin samai da kasai duka suna roko Allah ne kaga da mu'mini da kafiri duka Allah suke roko shi Allah kuma kowanne lokaci yana cikin gudanar da sha'anin sa suratul rahman aya 29 sa'annan har wa yau yana daga cikin ayar da ke nuna kafiri ma iya yin addu'a an karbi Allah madaukakin sarki ya amsa addu'a mafi sharin halitta shi ne shaitan Safiyyar ibn Uyayna rahimahullahu yana cewa kada mutum ya hana makan shi neman wani alheri daga kansa na addu'a domin wanda yake kowa sharri shaitan Allah ya amshi addu'arsa balle kai mumini kaga Allah duk wani fasa da shegantaka da fasa zai yi ka san dai shaitan ya fi shi ko kafirci to shaitan ma Allah ya amshi addu'arsa sannan in ka duba har wa yau cikin suratul an'am aya 40 zuwa 41 Allah yana cewa kul ara'aytakum in ataakum azabullah ka gaya musu ku bani labari su kafirai in azaban Allah ta zo muku aw atatkum sa'atu ko tashin kiyama ta zo muku a girshe a gairar layin ta duka shin kun kiri wani Allah in kuntum sadiqina indai kun kasance ku ba su gaskiya ne cikin bautan gumaka she Allah ya buge magana ya ce bal ku bar wannan zance iyahu ta duka Allah nan dai in kuka shiga cikin wani musiba shi za ku kira to Allah zuwa kira ka su mushrikai kafirai ka karbi she Allah ya ce fayakshifu ma tad'una ilayhi she Allah kuka kire shi she yaye muku abinda kuka kire shi akai ya yaye muku nan insha Allah ya gana kaga insha Allah tabbatar maka ina karba addu'an kafiri watan saura ma tushrikuna amma kuna mantawa da abinda kuke gwama sa su a wurin bauta tare da Allah suratul an'am aya 40 zuwa 41 kaga wannan ya nuna kafiri iya yi addu'a an karbi sai sa kana iya ka nemi kafiri ya baka addu'a sannan kuma har wa yau annabi ya bada maganar addu'a wanda aka zalunce shi karban bere sai su abai suka ce wa in kana fajiran in wanda aka zalunce shi dan kafiri ne fa sai annabi ya ce fa in kana fajiran fa futuru ala nafsi in me shi kafiri ne kafirci shi dai na kanshi amma in ka zalunce shi ya baka addu'a Allah ya karbi jama'a annabi fa yayi wannan magana to ashe kenan ana karban addu'an kafiri sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yace al-mu'minu ahadud da'iyyi mutum biyu ke addu'a me cewa amin amin shi ma ɗaya ne daga cikin masu addu'a kurka kuyi me yasa annabi Musa da dan masa Harun sun je wurin Fir'auna suna addu'a annabi Musa ke yi annabi Harun na cewa amin amin shi da ya addu'a ko amin yake cewa amma da Allah zai nuna an karbi she ce kan uji ba ta da'awa to kuma hakika ku bi ku kan karbi addu'an ku ashe in ka da bi kafiri ya maka addu'a shi yana addu'ar sa in ma yana hada ka da Jesus ne kai kana cewa amin ma'anar amin ka duba cikin izziya wai aminu sunan Allah ne bi ma'ana ya aminu istajib du'ana ya Allah mai suna aminu ka amshi addu'an mu shi yana addu'a yana kiran Jesus kai kana ce Allah ya karbi jama'a ka ce Allah ba zai karbi ba to in ma wannan fitta ya tabbata cifi babu ya nemi addu'a jahilai ku tabbata musulunci ya yarda ka nemi addu'a wurin wanda yake ba musulmi ba a karshe ina nasiha zuwa ga dukkan yan uwa musulmai mu yi kokari mu tashi sai mu nemi ilimi ba she abu ya zo kowa ke nuna jahilcinsa kowa ke nada kanshi malami kana fadin abin da baka da sananiya a kai ba sa'annan har wa yau fadin annabi min husnul islam al-mar'i tarku ma la ya'ni abin da bai gano ka ba bar shi kai munkiri ka ce chief imam ba shugaban ka bane kuma ka ce do yana tarika kafiri ne mushriki ne she ya ta wuri ya washe mushrikai na ruwanka mushriki ya ta wuri shi ya washe mushrikai na ruwanka kaga in kai magana kai Allah annabi na nuna mana musulincin ka bai yi kyau ba domin min husnul islam al-mar'i
tarkuhu ma la ya'nik ku kuma masu cewa tibi an ya fita hankalin sa ku itana din abin da za ku ga ya ma Allah gobe kiyama wala taqu ma laysa laka bi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaiika kana anhu mas'ula ina ji a cikin wanda baban da muka koro na hujjoji ya ishe mu mu fahimci cewa Allah ne ya ga dama ya nuna ma duniya musamman duniyar Ghana cewa cibi ma ya tabbata shine mufti domin abin da ya hango na karantarwar addini gashi ya gagari masu da'awar shahada ba su fahimci abin da yake tafiya ba ga dai hujjoji wayanga malumma da muka kawo sun fi ku sani alqur'ani sun fi ku sani hadisi kuma sahabbai sun fi karfin ku duka ya tabbata gashi mun kawo ba in kunta tahdi fal hidayatu hazihi in kada ka zabo kai mai shari'a ne to wannan shine shari'a amma in kuma ba gaskiya kake so ba to wannan dama kana bin so zuciyar ka ne babu mu da magana da kai chief imam Allah ya kara masa daukaka da yawancin rai Allah ya bamu albarkacin sa Allah ya kiyaye mu saba masa ya rufa asiri mu duniya da lahira mu kuma shehu mu malamin mu za'imul harkat tijaniya a sheikh alhaji abdul wadud sise Allah ya kara masa yawancin rai ya samu shi ma shekaru 100 har sama da haka kuma tare da cikakken lafiya ina gode maku duka baki daya sunana muhammadul iqlil sa'id muhammad sise hadha wa billahi tawfiq والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.